matagarandanka ka gani matagarandanka ka gani ba abin da zan ce maka sai Allah ya saka min ban yafe maka ba. Bukar hada kai ma kana jin haushi ne akan wannan abin da ya faru ne? Kwarai da gaske ko baka faɗa ba haka take. To je ki dai ki aure shi da mai dan gudan takin ba dan wiwi.